dukkan wasu shirye-shiryenmu masu matuƙan muhimmanci a gare ku, a gare mu. Kuma shi sa muke cada, an ka san wannan ne zuwan ka na farko wannan tasha. Tura gasi. Tanan ne da zaran mun kawo muku da wasu abubuwa masu shiryawa, za ku ga na bibiyan mu, na kuma jin duk wasu shirye-shiryenmu. Na ina daga cikin aka tura, ni daga cikin aka tura. Tanan ne da zaran mun saki duk wasu shirye-shiryenmu, za a yi muku alamar sanarwa. Ba ma iya wa'annan ba, sauran fina-finan gano duka. Za ku ga muna yi muku iya bacin gwargwaron ƙoƙarinmu a kai, don duk mu ga mun kawo muku abubuwa da za su ilmantar, kuma za su nishaɗantar, za su faɗakantar da masu kallonmu da kuma masu sauraro. Ba ma iya wannan ba, sauran tina-tina kanin baki ɗaya. Za ku ga muna kawo muku dukkanin wasu abubuwa da mutu muka tabbatar da za su ilmantar da ku, kuma su ne za su nishaɗantar, kuma su ne za su faɗakantar da masu kallonmu da kuma masu sauraro. Coba da mana subscribing, liking da kuma comment. Mun gode don ƙara bibiyanmu, na ƙara jin shirye-shiryenmu da kuke masu matuƙan muhimmanci a gare ku, a gare mu. Mun gode.